da maza yan bauchi muna tare. Shiru da kurin magana ce. Zami tafiyar bana ba shaho da kare. Shiru da kurin magana ce. Waɗanda kai masa sun kai ma ba'ure. Sirri a magance maka matsalar ka. Amma aure ne nake so. Me kake so? Ba da aure ba da dangi. Wallahi aure nake so dan Allah. Yaya? Aha, mene? Yaya, ina jin haine na ban daki. Yaya aka yi ne ta ma? Ka zo ka ji abin da ɗanka yake ji. Me ya faru? Mene? Me gida ɗanka da wai aure yake so. Me? Aure? Wai aure yake so. Aure kake so? Uban wa zai maka aure a wannan zamanin? Ka tambaye shi da yake ji. Kin ganshi ko? Uban wa zai maka aure a wannan zamanin? Ni in maka aure kuma baka da aikin yi kenan in maka aure saboda ni shashasha ne. Ki rike kai rike matanka? A'a mai gida, bai kamata a ce kana masa haka ba. To ya zan masa yaron da bai da aikin yi? Ai aikin yi ka an riga da an samu abin da zai aiwatar da shi. Ta ina zai iya rike ta? Ba abin da fa ya faru ba a garin nan. Ba wani canji da aka samu har yanzu. Ba ka yanzu. jin gidan rediyo ne. Ka manta da sabon gwamnan mu da aka kawo mana ne yanzu wanda ya kawo mana ci gaba cikin garin mu? Wa wai kaura? Insha A Allah. wannan gaskiya ne ina jin labari. Ina jin jita-jita. Ai ya kawo mana ci gaba sosai saboda matasan mu wanda ba su da abun yi cikin jihar nan. Ya riga da ya kawo su kaga yan zaune gari banza. Wa ya zo ya gaya miki? Ni ba a gaya mu a majalisa ba sai kina za zo a gaya miki a gida? Mai gida ai majalisar ta kun kuka ji ko ba abin da ya kamata kuke tattauna ba a gidan rediyon naji yayi wani shiri ne da Gidan kunne rediyo? na naji. To Abin kin ji da da kunnen ki? Da kunne na naji. Eh, Kaga to- yanzu mai gida kaman kai da A kake kaura harkar kan zai noma. aikata. Zai aikata inda ya faɗa zai cika. Zai cika Eh, insha Allah. dan muna da kamar kai asalin kake harkar tarihinsa. noma. Eh. Ya riga da ya ce duk manoman mu an riga da an shigo musu da kayan aikin noma taki. An riga da an shigo da injinan da za su dinga sarrafa abubuwan da za mu dinga gudanar da shi saboda amfanin gonar mu ya dinga bunƙasa. To kaga harkar ci gaba da aka kawo mana gaskiya ne. wanda mu da mu samu muka yi karatu kaga mai gida mu kuma mata matar gwamna ta riga ta ce za a kawo mana injin markaɗe ne Yes. duka je harkar sana'o'i na cikin gidaje saboda mu daina zaman banza harkar nan. Gaskiya ne. A za ta aikata. Wallahi talla za ta aikata. To ba abun da nake so da kai. Eh, Kar ka ga an ce za a faɗi da harkar noma. eh. Ka je ka gasan kauran bautin na akwai alkari. Ka ɗauka da zinari. Kai hakuri idan na je yanzu in na fita majalisa. Har ta zai To da bala da bala'i. Gara bala da bai taɓa cutar da wani. wanda yake fita daga bakin mai girma gwamnati. To za mu je kenan. Kai, kuma ka kai ni. kai ba da kan je ba. Ah, dan Audu, Ba da kan tsaya, je ba. tsaya mana. Ba da kan je ba. Kai baka da hankali ne? Baka da hankali ashe? A'a mai Dan- gida mai gida ka masa a Na! hankali mai gida i masa a hankali Kar ka ƙara fita waje. Kar ka ƙara fita ka je yawo na banza ka jira ni. Bari in je in ɗebo mana labarai. insha Allah za a sama masa abu Shi bukatu ne. Duk wanda ya yarda da yin Allah. In ya ɗebo mana labarai To, ya kai ni ne- gaban gwamnati. Ah, kai. Kai ka baka da hankali ne a hakan ne kake so na ma aure? Wallahi na fasa. a'a ai hakuri Sai na fasa yi ma auren. Sha kawai. Ni na zan maka aure ne. Na koma ban ɗaki. to mai gida bari na tashi koma. duba mana abincin ko ya karasa Dalla ki duba mana rogon nan. ni su abin da zan faɗa maka Kin san baba ba kowane lokaci bane yake da tausayi. Yanzu haka Na zai je je wurin faɗa kauran maka. bautin nan a ba mu aiki biyu ya cinye duka. ba zai ci ba Ci zaka ai na matasa da wani iyaye kuma da To mun yi shiru